huta. Wala ma nan ma dan tuna baya. Ka san komai sai dan tuna baya. Haka ne wallahi oga kana burge ni oga. To ya ara ka take. Oga rakocin sai a hankali wallahi. Ba ga sai ne la nake sha ba. Gabaki ɗaya wallahi kaga aljuna kaga. Daga ni sai kalle kaga nan ma ba. Kasan lokaci ne haraka sai ai male. Rakocin fa sai a hankali oga. To za ka gaza ai. Oga ina da wata shawara. Sai mu je ko zan je. Gaskiya oga harkokin nan na rashin kuɗi gabaki ɗaya diya ya ishe ni oga. Hakan to oga yanzu harkokin nan yanzu in ba a tsayancin ina da wata yar shawara oga ya kace ba da ita ba matsala amfani ita kawai za mu ji in zanta za ta yi. To oga kawai harkar kidnapping din ya kamata mu ma a dan daddafa da mu ka gane kai dalla ja can ka san wannan harkar tsar ne da ita oga za ka ce mai wani kidnapping oga ka san kuɗin da ake rika dan Allah oga ka san hatsarinta hawa oga da Allah karka ba ko mun za kai kadan lissafa mana dan Allah ka zo kai wani cewa wai aje a wani kidnapping yanzu dai abin da za oga ka bi shawara ta ko kana da kuɗi ne wajen nan oga haka nake ni ma yaya da kake da na ce ka dan bani ko 500 ce impossible ni ma haka nake ba ni da ko sisi to kaji to shikenan bar za a duba kawai to oga yanzu ya za a yi yanzu wacce kake gani wani ne da hannu mai hannu da shuni wani za mu je mu ɗauko cikin ahalinsu don samu su kuɗi. Oga ka san wani yaro ana ce masa yaron zango? Na ji ana faɗi yana nan ta wata kanwa ya karama ka gane? To ko za mu je mu ɗauko ne? Allah mu je mu sato ta ka san kayan masu kuɗi ne. Ba matsala bara na aje wannan abun ka san komi ana na aje fara aje ka san konan gida ne. Allah mu je da shi. To shikenan mu je kawai. Zai ƙara mana wani iya. Yanar gidan ajeji kuma ka ce mun suna da kuɗi. To oga kai kaga wannan gidan ma ka ce wai ba su da baka gani fa oga. Kai oga kaga yarinyan ma. To shikenan kawai mu kaddamo mata ko Allah zai samu an samu. Shikenan amma mu bari ta dan shige loko ko ya kace. Shikenan ba matsala za mu je mu wuce da ita. To bayan ta oga. Ina za ki je? Mama ta aike ni sai mata kayan sani. Da Allah ki bude murya bana jin ki. Mama ta aike ni sai mata kayan sani. To mu je in raka ki ko in rage miki hanya. Dalla yi mana shiru. An gaya miki raka ki zan? Allah sa ta cike wannan tsaki. Shiga ke? Ni fa ban shiga. Ayo. To battanin ta zauna nan. Zauna to zauna kan wanke ki da tafi. Yau biyu za mu sake ki. Kina nan? Ina ganawa ina da ita. Ba ta samu da mu kira. Ya dalla a ina take da lambar waya. Sa mana ita nan mu gani me zan sa ko kuma faɗa mun je. Ba ta kawai kuran ta sa. Ko kuma sa da sauri. Oga wayan nan fa tana ringi an ki daga ban gane ba fa. Wannan me yake nufi ko bai damu da ƴar tashi bane? Bari dai in kuma gwada. Kar dai gwada mu ko za a dace. Wai yarinya tun da ta ce ta so kayan sanyi tun da zuwa yanzu ban ga ta dawo ba. Ha! Allah sarkin duniya. Allah sarki. Ni wallahi abin nan ya rudar da ni sosai wallahi. A ce yarinya an aike ta ha? Waye kuma akan layi? Hello? Hello. Yaron zango ne? Yawwa mun kama kanwarka. Muna neman naira miliyan 30. Ka turo mana muna nan kangon Alhaji Samani.
saboda haka idan baka hanzarta ba za ka tarar da gawarta don ba mu raga mata ba kuma cin nama muke sai mu yayyaga ta mu cinye. Ban gane ba kuma ka gane sunana kuma ka kira ni kuma ka nuna cewa lalle ka gane ni kuma ka ce wai ka kama kanwata. Miliyan nawa kace ma? Bari dai dan kana jina abokina abin da ya kamata ko dama yaren ne iska yana ta ba ta jin magana abin da ya kamata ta yi ka sai suwa da ita ka kawo mu sauran kuɗi mu rufe tarihin ta dama ni haka nika bukata ta samu ta ita kawai a wuce wurin. Ayo wuce wurin Kai la ilaha illallah muhammadu rasulullah. Me ke faruwa ne? Oga wannan yarinyar karfa ce to a gidansu. Kai ka ji wai in je in sai da ita in kawo masa ragowar canji ni amfani da ragowar kuɗin mu kuma ai raba daidai ma kenan. Ke wace irin yarinya ce he ka ce haihuwar bayan gida ko gidanku ba a san fito Kawai kamar saboda haka kawai oga mu cika wannan yarinya shine zaman lafiyar mu naman na ce ma wannan sana'a ba wani ci gaba gare ta. oga ka lafa da To ka tsawaye kai ya iya ce mana sauran katin. shine fa oga a tashi ware ko in yi miki balle a ne dallaware